inda ake sayar da tafasa. Salamu alaikum. Baba Sannu. Barka dai. Ya kasuwa. Wannan mece ce? Ba na jin ka. Abincin ku na dole kamar yaya kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita wannan nawa ne kwananta? 250. Ita ma ci ake yi? Ci ake ba kudi ba ko ya sai kawai daga an dafa. Hajiya daga sai ne dama ana dafa tafasa ana ci? Ana dafawa ta da wuya ta sa. Wuya ce ta sa ake dafa da ake ci. Na'am. Ke ma na ganki kamar kin zo siyan tafasa ko? Ni kai na tafasan nan saboda ƴaƴana ƴan kuci ne suna ta mun kuka ba abin da zan ba su. Sabon sai na kwance a ganin mai ko sisi. Inna lillahi. Ina samu wani tafasan nan je in dan dafa musu ko da gishiri ne in barbada musu. To a dama ana yin hakan ne ko kuma yanzu ne aka fara cin tafasa? Cin da nake ne aure ba a taɓa cin wata tafasa ba. Ba mu taɓa cin tafasa ba saboda an ce mun naira 100 ce kwano. Kaga wani ita ma ta baya ba abin da ta tsotsa a jiki na tana ta fama mun kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shine dan Allah dan Annabi a taimaka wa talakawa a taimaka mana muna cikin yanayi muna cikin neman wannan amma kuma masu ƙananan ƴaƴa wallahi muna shan wahala. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.